أهل البيت بودكاستنج سيرفيس ABS tashar 'yanci sadaukarwa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب السر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ga shi lokaci ya ɗan ƙuri ƙwarai, mana da 'yan mintoci ƙasa da 30 ne kafin magariba, kuma kila wannan ba zai bani dama in gabatar da abin da na son gabatar ba a da za mu tashi mai sallah. To amma kafin lokacin da kila garin fara da albashi bayan sallah ma ƙarƙare da yake ainihin an riga an gabatar da taro, kuma an ɗauki janibobi daban-daban, wasu gabatar da takardu sun bi waɗansu sassa da dukka duk riga kun sha wannan. To ni abinda zan yi kamar karkarewa ne, zan ɗan taɓo waɗansu na kudodi ne kaɗan cikin waɗanda aka ambata, da kila waɗansu wanda ba ambata ba kaɗan kawai in ishara gare su, ba wai maudu'i ne nake da shi ba. Na farko dangane da shi muhimmancin shi tabligh din, muna yi cewa ainihin wannan shine ayyukan a dukkanin annabawa, aikin annabawa ke isar da saƙon Allah ta'ala, kuma wanda duk ya kama aikin tablighi kamar ya tamama annabin rahama ne sallallahu alaihi wa mai cewa ballugu anni walau aya, sai ya isar da saƙo ga wanda suka ji shi, suka saurare shi, suka bi shi, su kuma suka isar ga wanda suke ba su ji su ba, ba su ji shi ba kai tsaye, su kuma suka isar aka dunga isarwa jil bayan jil har ya zo gare mu, kuma aka suka sajjala a littattafai daban-daban, ya zama shi wannan trust din aka bar mana. Yau muna ɗiba daga wannan trust din, da kuma ainihin wayanda suka sha suka amfana da wannan, suka kuma ilmantar, ya zama taka na abin nan ya ci gaba har yake ta rayuwa har ya zuwa yau. Na wannan al'amari ya sami yakan sanyi a wani lokaci, ya daga wani lokaci, har ma wani lokaci makiyansa ba su ɗauka ya kawo ƙarshe, sai kuma su ga ya sake dagowa. To saboda mene? Saboda ainihin abin da aka koyar din bai bace ba. Alhamdulillah, wannan kuma daga cikin ni'imar da Allah ya ma wannan al'umma kenan. Waɗansu al'ummun ko da za su tada ƙaimi, duk ƙaimin da su tayar su raya a koyarwar annabawansu, to babu koyarwar ballan nasu ko babu shi ne samsa. A misali yahudu da za su ce za su tada ƙaimi su dawo da kiran annabi Musa, to ba shi masu ba ma'attawa, ta riga ta ɓace. To haka kuma masihiyawa da su sa ƙaimi su dawo da koyarwar Isa almasi alaihi salam, shi ma babu shi, babu linjiya. Abubuwan da suka rarragu, waɗanda mutane suka zuzzuba waɗansu abubuwa nasu ne suka jujjuya gobe. Ana iya tsintsintan gaskiya daga can zuwa nan, amma da yake an cakuɗa shi da ƙarerayi, sai dama ka san yadda al'amari idan ƙarya ta cakuɗa da gaskiya tana zama wani abu ne daban. Kamar ainihin cikin wani abu ne, wani lokaci ma abin da ba za a yi tsaftacewa ba. Amirul yana tarifin shi fa, ya ce da za a ce ga gaskiya nan ga ƙarya nan, sai mutum ya gane kowane. Amma sai a ya ɗauko ƙarya sai a yago, sai a ɗauko gaskiya sai a yago ƙarya sai a jona mata, sai a ɗauko daga rasu. Wannan kuma nan ne ainihin warwara yake kirkita mutane, ɗaiɗai ne su warware yawa. To ainihin wani lokaci haɗin da aka yi yakan zama ya ɓata abin ne gaba ɗaya, ta yadda ba zai tsaftata ba ma samsam. Tun da lokaci idan aka ɗebo ƙarya aka jona da gaskiya, wani lokaci ana iya samu kamar a ruwayoyi da yawa suka ma ruwaya jera, gashi ruwaya ce daga aka samu daga annabi, amma sai a mata jeran sai ta ɓata ma'anar ruwaya gaba ɗaya. Sai a fara da maganar da gaskiya,
sai a soka ƙarya a tsakiya sai a ƙare da gaskiya ne, sai ya zama ma'anin ya riga canza, ko kuma can ƙarshe a soka ƙarya sai ya ɓata ma'anin farko, ko kuma a fara haka nan akan yi an ce cakuɗa ta yadda wani lokaci fit da shi yana iya yiwuwa, to amma akwai da ba zai ma yiwu ba sai a watsar. Kamar idan aka ce misali ainihin ruwa mai tsarki ne aka zuba masa najasa, kuma ruwa a buta sai aka yi masa fitsari, ai kaga shi ba mutum a tsaftace shi ba zai tsaftace sai dai zuba ba yawa, saboda kaga ainihin wani lokaci abin ya cakuɗa kamar na so yahudu da nasara, ai sai dai zubarwa kawai ba abin da zaka ɗauka a ciki saboda sun riga sun gurɓata mana. To cikin ni'imar da Allah ya ma wannan al'umma, duk yadda aka kai da kokarin a rufe al'amarin ko a bata al'amarin, to gaskiya ba tana nan, ba kawai gaskiya tana nan ne ba, har wala ma ko ɗansu mutane ko da sun karanta da suke tsaya kanta. wannan alƙawarin da aka yi wannan al'umma kenan. Na farko ita gaskiya tana nan, na biyu kuma akwai ɗansu mutane suna na akanta ko da sun karanta. To sannan kuma aka yi mana wani alƙawari wanda tabbas yana nan tafi, cewa daga ƙarancin nan an mana alƙawarin yawa, daga zilla an mana alƙawarin izza. Wani alƙawarin da Allah ya ma a ahlul bait kenan da mabiyansu, cewa zai yalwata su daga ƙaranci, zai ɗaukaka su daga zilla. Wannan kuma wannan lokaci kuma na ganin wasu abubuwa masu kama da haka wanda suke kunno kai. To kuma kenan aikin muballigin a wannan lokaci shine fito da sako sahihin sako da miƙa shi, sun da akwai sakon akwai kuma ma'abutansa, saboda har wala a samo shi daga ma'abutansa. To wannan ba karamin aiki ba ne, saboda mu a wurin yana cikin shikashen addini, wasu mana ba shikashikan imani da shikashikan musulunci. Shikashikan musulunci ana cewa guda 5 ne, amma wasu sun bai da 5 ɗin sun koma 10, domin sun ɗauki kowane abu sun rarraba shi. Al misali daga cikin shikashikan akwai musulunci akwai jihadi, to jihadin nan sai aka ce a cikinsa akwai a ƙarƙashinsa akwai amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, yana ƙarƙashin jihadi ne. Saboda haka in ka ce shika-shikan musulunci su ne sallah, zakka, azumi, hajji, jihadi 5 kenan. To jihadin nan in ka zo kana warware shi sai ka ce akwai amru bil ma'ruf da nahy anil munkar. To sai suka rarraba shi ma suka ce 3 ne: jihadi, amru bil ma'ruf, nahy anil munkar. Sun mai shi 3. Da amru bin ma'ruf da nahy anil munkar ai duk abu ɗaya ne ko, amma dai in aka warware suna iya zama abubuwa daban-daban. To kaga kenan wa'annan sa cikin shika-shikai ba ya fi karfin ka ce wajibi cikin wajibobin addini. Idan aka ce ginshiki ya wuce wajibi, shi in aka rusa ginshiki an rusa abin ne gaba da shi, wato yana shi zaka kuma sauran ma ana iya rarraba su. Al misali hajji a ƙarshen sa akwai umra, kamar yadda hajji ya zama wajibi ga duwan man da ya sami iko, to haka ma umra ta zama wajiba ga wanda ya sami. To shi ma aka zo warwarewa sai a ce haji, sai a ce kuma umra, sai a ce kuma ziyara. Mu abin ziyarori makaman ziyarar Imam Hussein wajibi ne, ziyarar a'imma ma duk wajibai ne ga wanda ya sami hali akalla sau ɗaya a rayuwarsa. Saboda kaga sai mu rarraba kuma duk mu ce haji, umra, ziyara. So kuma ka zo a zakka ma sai a ce da khumusi, shi kuma sai a raba, sai a ce zakka daban kuma khumusi daban. Wani lokacin aka ce zakka kuma sai a ce da khumusi ma duk sun shiga ma'anansu ɗaya da sauransu. To kun ga wato abin da ke kwanan shi shine kun ga amru bin ma'ruf da nahy anil munkar yana karkashin jihadi, ko kuma ce shi ma bangare ne yasa. Saboda haka shi ma yana cikin shika-shikai ne na musulunci, ba wajibai cikin wajibobin addini. Kun san wajibi cikin wajibobin addini daban, ginshiki cikin ginshikai daban. Shi ginshiki ya fi wajibi karfi yawa. Shi ginshiki in aka rusa shi to ainihin tun da an ɗora addini a kai ne, kamar al'amudai ne da aka ɗora addini a kai, in aka sare to shi kenan zai rushe. Kamar hadisi buniyar islam ala 5 na, to aka 5 din nan kamar ginshiƙai ne da aka ɗora addini a kai, in aka zo aka katse ɗaya daga ciki kifewa zai. Ballanta kuma a ce an buga 2 ko kuma an buge duka guda 3, in duk masu tsayo ba addinin kenan.
to kaga wato kenan mutum ana tsayawa da ba kawai da wajibi ne cikin wajibi, ana tsayawa da ginshiki ne cikin ginshikan addini wanda ya zama lazim ne a yi to kuma lazim din nan to ana cewa kowa da kowa hawa kansa sai mu ce iyaka ne ya hawa kan kowa da kowa amma ya fi hawa kan wani fiye da wani tun da yake daidai gwargwadon iyawanka ne za ka yi saboda ka wani wanda zai hau kan shi yana ya fi wanda ya hau kan wani faɗin manzo Allah bar rugu ani walau aya ya nuna ainihin a kaga in kaji kamar kuma faɗin kuma wasiyarsa a ranar gadir ya ce wanda suke nan su jiyar da wa'anda ba su nan su gaya ma wannan wasiyar tasu shi kuma wanda ya ji shi ma ya isar ma wanda bai ji ba wato waɗanda suke nan za su gaya ma wanda ba su nan to wanda ba yi nan ma aka gaya masa shi ma ya isar sannan kuma ce uba ya sanar da ɗansa hakan wannan wasiyar ta annabi a dunga isar da ita ta zauna ta daram don kullum ba ma sau da ake isarwa ba wajibi ne a ita ta yi don wannan wasiya ta manzo Allah ta zauna daram kowa ya santa wanda mamakiya sun yi iya kokarin su rufe wannan wasiyar manzo Allah ne kun ga ne da aka ce uba ya sanar da ɗansa rai ba alizumta uban ma sai ya je makaranta ba ko in dai an gaya masa aka ce masa ai manzo Allah ya wasiya kafin ya biro ne ya ce kaza ya ce ga magadansa bayan shi to uban ya ji ko to sai ga madansa kaga wannan ya hau kan kowa da kowa kenan ko to haka kaga daidai gwargwado kuma muka batun ilmantarwa to kaga wanda ya fi ilimi shine ya fi hawa kansa amma mutum zai sanar da daidai gwargwadon abin da ya sani ba a kallafa mashi sanar da abin da bai sani ba amma wanda ya sani din koyaya ne to sai ya sanar daidai gwargwadon hali to wannan aiki da za ce duk mu za mu ta'aru mu tsaya da shi yadda ya kamata da komai lafiya da za an raya zukata to kamar yadda na saba faɗi kuma banda isarwa na magana babban hanya ta isar da sako shine ta hanyar aiki don aiki ya fi sauti ƙarfi wannan kokar maganar ingilishi nake cewa action speaks louder than voice da ingilishi wato ainihin aiki yana magana da ƙarfi fiye da murya wato ainihin kan mutum yana ya sanar da sako ya ita da sako ta hanyar kyakkyawan ɗabi'unsa fiye da magana ba a ce ba zai magana ba amma ya zama ainihin magana tasa ta yi daidai da abin da yake aikatawa ko idan mutum akwai wasu masu wa'azi wance masu a cikin musulmi ba suna cewa suna cewa a yi abin da suka ce na kar a yi abin da suke aikatawa ba ko wani wa'azi ne irin na kirista ake cewa do as I say do not to do as I do wannan da shi da iblis duk daya iblis din ne ma ainihin idan dai mutum ya san abin da yake daidai to shi ya kamata ya yi ba ya umarni da shi ba Allah ta ya zage masu umarni da bir ba su suna manta kansu a ta'amuro na bilbir watan sauna an fusakun wa an tumtattulonar kitab haka saboda wannan jama'an bani isra'ila aka zare su kuna umarcin mutane da nagarta ko kuma kumanta kanku kaga kenan ai mai umarni da nagarta sai ya ma aikata kafin ya ci ai ba zai yi ne sannan aikata sai ma aikata in ko ya manta kansa to ainihin al'amari ya yi muni aka ce ainihin ruwaya ya zo cewa har iblis in ya ga ana azabta malamin da bai aiki da iliminsa ba sai ya ce to wannan kuma yayi wai sai ya kusa jin tausayinsa amma ba tausayi ba zai ji ba amma sai ya kusa jin tausayinsa in ana azabta shi to wannan kuma fajirin mai aikata ne sai a ce ai malami da bai aiki da iliminsa aiki aka ce sai iblis ya kusa jin tausayinsa a ce mutum ya sani amma bai aiki ba gara wanda bai sani ba kaga shi wanda bai sani ba bai aiki ba ya fita ba ne amma laifinsa ya fi sauki akan wanda ya sani bai aiki ba saboda ka ainihin isar da sako ta hanyar aiki
shi ya fi muhimmanci fiye da isarwa ta hanyar murya, duk da duka biyun ake yi. Sannan kuma wani abu ne wanda yake za a yi ta yi ne, ba ana yi ne a bari ba, aiki ne kamar yadda ka san za ka yi sallah da azumi, ba wani lokaci ne akan yi, wani lokaci ba za a yi ba, an duka yake na har ƙarshen rayuwa. Ga cewa ainihin a imma ko a gadon cikawa ne sai kaga sun yi wa'azi. Kun ga Imam Hussein har lokacin da wanda ya zauna a kurjin zai cire masa kai sai ne masa wa'azi. Ya ce ka san ni wane ne? Ya ce na sani. Ce ka san ni dan wane? Ya ce don na sani. Ce kana da wanda zai cece ka gobe kiyama banda ubana? Ya ce to na riga na sayar da duniya, na sayar da lahiran kai. Ce na riga na sayar. Amma a lokacin sai dai masa wa'azi, ya zo da cire masa kai amma sai masa wa'azi. To kaga kenan ashe ba ana wa'azi kenan za a yi ta yi kenan har zuwa ƙarshe, kuma bai gushe ba yana masa wa'azi tun har ma suka ce wannan fa ko gane fa dan wajen babansa ne, in kuka tsaya kuna saurare zai canza ku. Kun ga kuma mutanen na Harwan su ma ka suka yi Amirul Mu'minin, yana magana su faɗa ya faɗa, su faɗa ya faɗa, sai mutane na canzawa. Sai wasu ce gaskiyanka ne Amirul Mu'minin, sai su fashe da kowa, sai su zawo wajen ɓangarensa, sai suka ce kai wallahi kuka ƙara mutumin ne ya ci gaba da mu duk gaba ɗaya zai kwace mu. Sai suka fara ihu, ifice rawa ila aljanna, wa za su fi aljanna ne. Cewa Amirul ce ba suna gaggawan zuwa aljanna, sun gaji da rayuwa ne. Wanda aljanna za ka yi Amirul Mu'minin. Wato kenan su suka ga cewa da can an ce su wajen su kusan su 20,000 ne, wajen su 20,000 ne, amma da yake masa magana sai da aka sami 15,000 sun koma bangaren shi. To sai kuma suna ta koma, ba gaba ɗaya suka koma, wa'annan sai su koma, wa'annan sai su koma, wa'annan su koma, yana ta masu wa'azi suna koma. Sai suka ga idan suka ci gaba da sauraron shi to duk za su watsi, duk gaba da za a koma, saboda yana kaba masu hujjoji. To haka kenan wato wa'azi ana ta yi ne har zuwa ƙarshe, ba ana bari ba ana yi ne daidai wani lokaci a yi ritaya ba. Na wani dan wake ba labari, wai wani irin wanda suka je karatu din nan, mutumin Gambiya ne. To shi ne dai da ya koma Gambiya din, shi ne da wata da je yana kokawa dangane da ba a aiko abubuwan wazi, ba a aikowa da su. Ya ce ta kai ma saboda rashin aiko da abubuwan da za a aiki, komawa kasuwa na yi, ina sai da sayarwa. To ya za ka yi tabligi? ba abin da za a yi tabligi, ba a aikowa da su. Idan ba abubuwa ina tabligi yake? Saboda haka sai koma kasuwa kawai ya fara sai da yansu abubuwa. Yanzu ya yi ritaya a matsayin muballi. Yawa ba mu ce ai kaga shi ko zuwa kasuwa ai ba laifi bane, yana iya zuwa kasuwarsa, amma me zai sa ya bar tabligi? To ba a kawo abubuwan tabligi. To haka wasu suke da wannan tunanin cewa sukan yi karatu ne domin su sami aiki. Na ma kan yi karatu don samu aiki shikenan a ritaya. Yanzu kai tsohon ma'aikacin hukuma ne, idan bayan wani lokaci kai ritaya shikenan. Mun zauna a gidajen yari, wani abu da na lura da gidan yari, idan mutum ya bar aikin ba su yadda ya shiga, ko transfer aka yi mutum ba zai shigo ciki ba. Kaga wajen aikin ka ne da, amma kai da wurin haraba da ba aka taba shiga ba. Akwai wanda ya ce yana son ya gani, kuma babba ne, ya kai controller yana headquarter, sai ce yana son ya ce to a ce mashi shigo mana, sai ce ai ba zai yi shigo ba, sai dai ne in fito. In ce kai babban ofisa da kai ba, ya ce ai ba da zana ka bar gidan shi ke. To bar ta kai ritaya. In kai ritaya sai dai ka kalli kofar gidan ka wuce, ba ka da iko ga shiga, an gama. Ko wani ya gani sai ya ce a dacin ya taba aiki ana, an gama. Kai da wuri ba ma kasab, bai ma haɗa ka da gidan, ba albashi ake baka ba, yanzu an gama. Kayarta haka civil sabar shi ma sai dai zauna a riga cewa lokacin da kawai aiki komai lafiya lau, amma yanzu ka shiga masu su kuro ce wallahi ka gani. To kaga ada kenan. To tambaya, aikin muballig haka ne? Yana ritaya ne? Ba ya ritaya.
har mutuwa har a lokacin da kafin ya cika sai ya yi wannan tabligi, sai ya yi wasiya, ko an harbe shi ne na jiran ya cika sai ya yi wasiya, ya ce a kaza a kula ai kaza ai kaza ai kaza. Tabligin ya dunga yi kenan har zai lokacin da ainihin numfashinsa ya kare na Abu Zar Gifari da aka gan shi yana hadisi a Mina lokacin aikin haji. Dogari ya ce ba an hana ka hadisi ba, kusa lokacin an haramta hadisi. Wanda da ai haram ne hadisi, sai da aka shekaru kusan 100 ba a yin hadisi haram. To sai aka sai Abu Zar ya fara ce wallahi matukan harshen nan na cikin harshe na wallahi na dunga ga muku abin da naji wajen annabi kenan, matukan harshen na baki na. Gaga wato kenan sai ran da ainihin aka katsa harshen kenan. Kun ga shi kuma ma ainihin wata ɗaya cikin sabon amirul maitam at-tammar shi da aka je aka daure shi a kututturan dabino aka tsire shi, sai yana ta magana, sai aka zo aka gama dan murjanata aika shi ne yana ta wa'azi, ya ce a je a sa masa linzami a bakin. Kun san linzamin da ake so a bakin doki ko na karfe ne akan sa a bakin doki. Masu sarrafa doki in suka saki sai su kwana, in suka ja za su ja baki dole shi ne farkon wanda aka san bil adam an sa mashi linzami, aka sa linzami aka daga bakin, sai duk da haka sai yana magana tana dan fita, sai dan murjani ce ku ji aje a yanki harshen a tsira fa a tsotsugen dabino yake wazi har ya zuwa lokacin da muryan ba za ta fita ba sam. To kaga wato yana baka misali ke kaga kenan ainihin aikin isar da sako an dunga kenan aikin kenan har ya zuwa cikawa. Kaga wani abu ne wanda ke kuma wanda yake lazim. To wanda ya fi hawa kansa shine wanda shi ya sani. To kuma kamar da na sha faɗi ga yan uwa cewa mu anan an haramta mana sanin tabarkin ahlul bait, karnoni masu yawa mun zama mahrumi. To sai daga baya Allah ta'ala ya buɗa wannan kofa aka fara fahimta. To kun ga muna da kishin ruwa na ji wannan sako. To saboda ka hau ba ƙaramin aiki ne bai hau kan wajen isar da wannan sako, kuma kamar yadda na farko suka sha wahala to ka tabbata ba akwai wahala. Ana sana magana da wasu balin yawon a Isfahan da ke gaya masu wannan ke ci musu kun ga wannan mazhaba da wanzuwansa to sakamakon sadaukarwar na farko ne. Ana ba su misalin wannan a mai saman tamar da akwai mai suna Juwairiya da wasu wani gasanin iri wanda aka dunga azabta su. Sabon amirul mu'minin suka tsaya kyam suna isa da saƙon amirul mu'minin, shi ne sabon yawansu. Haka na aka yi tattusa sama mabiyan a'imma zamani bayan zamani suka tsaya suka dake daram suna ta famani. Hatta kai ma akwai kana karanta littafi zaka ga an ce a cikin ruwayoyi ana kawo ruwayan a ce ainihin a ce wannan ruwaya din ne ya saraya ko kuma cikin isnadin ya saraya, amma wato ma'ana dama akwai shi amma ya saraya ne. Kun san abin da ya saraya ana kai hari ne gidajen malamai. To idan kafin a kawo hari maza sai mutum ya ɗibi littattafansa ya zuba a bango, ya ɓara bango sai ya yaɗe ginin ƙasa sai ya yaɗe littattafan ya zo a cikin bango ya kuma yaɗa kafin dogari suna kokarin su ɓallon kofa su shigo, ya riga ya gama yaɗansa sai a shigo girgi sai a cafke shi sai gidan tsarewa sijin ta yi wai shekaru bai dawo ba. In ya fito ya dawo sai ya balle wannan katangan ya fito da littafin tori ma ya dan tattaba, sai wa'yansu ka ga wa'yansu sun yi saraya sai ce shi ya tabbatar haka ne amma yanzu gashi ya saraya, sai za ga ce wannan wani yana da suka abin haka yake amma babu isnadin ko ya saraya saboda rumata cinye, saboda sanyin wuri ya kamar lokaci wani rubutun ya kambace kuma suna rubutu da tawada ne
wanda yake shi ta wayar ya kan caɓe wani lokaci ko bace ko yakan saraya ma gaba daya. To haka ainihin kuma sukan dogara da riƙe abu da ka sosai saboda irin yadda suka fuskanci matsaloli wajen littafansu. An ce shekul usima yana tafiya za shi najab aka tsere shi aka kwace littattafan da aka kona. shine da ya je najab ya zauna yana ta rubutawa da ka abinda ya rike yana turbuta har mahaifiyarsa ta ce tun da ka zo garin nan ko ka je ka gaida amirul mu'min yana kokarin duk abin da yake iya tunawa mai shi a rubuce. To aka ce sai ya bude taga daga nan ya hango haramin amirul mu'min, ce assalamu alaikum ya amirul mu'min. Daga nan sai mahaifiyarsa ta ce wallahi da kunnenta ta je murya tana cewa wa alaikas salam ya waladi. kaga ainihin irin zurufin da wayannan mutane da ba don sadaukarwansu da suka yi ba ina abin zai wansu da ba shi samsam kai makiya sun aikatu. To munan da yake an haramta mana wannan al'amur da a ce mun same shi tun shekarun baya, a ce kakannin musu masu abin ya zo masu sun ta rizabin mana mun gada kai da abin ba haka ba. To amma sai zama yanzu ne abin ya zo na farko. Kun ga mu na farkon nan dole sai an sadaukar ainihin kuma aiki ne tukuru, ba aikin kasuwanci ba ne, ba irin wancan da ba a kawo abubuwa ya koma iya ritaya ba. Kuma ana muna da yanzu mutane muna ce masu kwamashiyar suna jin haushi, amma gaskiya kwamashiyarawa ne saboda me su ba su da wata magana sai abin duniya ke tsole musu ido. Shi yasa muka ce to ko ba ku da wata magana sai abin duniya, kullum maganar su gashi na su da gida ne da mota ne da menene da duk ana ta surutu dangane da waɗannan ba kaza ba. To shi ne abin da ya dame su. Wace karka damu da waɗannan, inda kana abin ka don Allah wayannan abu za su biyo ka za su yi ka isa da sakon kawai tsakaninka da Allah shi kenan. wani abin duniya zai biyo ka ne, kana tun kuɗe shi yana biyo ka kan ce ainihin kamar by product ne, su sun ɗauka shi ne muhimmi. akwai by product shi ne kamar misali mutum yana kafinta yana yanka katako don ya yi kujera da tebur da gado da sauransu. To irin dusan nan da yake zuzubarwa bayan ya yanka katako suka taru suna da amfani. To yana yanka katako nan ya sami dusa ne, ko ma in ce masu surfe suna yin surfe ne don su sami dusa, don su cire abin nan dusan ne daga jikin tsaba ne don tsaban ya daɗi, amma sai a sami dusa. To dusa na da amfani yawa, amma ba domin dusa ake surfe ba. To shi ne ake ce mai by product. in kana abu wani abu zai biyo baya. To in kana amin ka saboda Allah wayannan sha'anin rayuwa shi by product shi zai biyo ka ne, ba domin shi kake yi ba, amma zai biyo ka, za ka same shi. To da yake na ga agogo na mahaya dan yi man karan faduwar rana na kursi shams, saboda haka zan ba da lokaci bayan magarba insha Allah sai mu wanda ba su yi alwala ba, na fata mutane suka shirya da alwalansu mafi yawa insha Allah. yanzu saura kamar 'yan mintoci kalilan magarbar ta yi ya riga ya buga ana tsakanin bugawan da magarban hakika kamar minti 14 ne kawai. To yanzu saura 'yan mintoci kalilan, ga mutane ba su yi alwala ba, kuma dai ba kila ba za mu jira su ba sa same mu na sallah insha Allah. bayan sallah insha Allah za mu ci gaba. حي على خير الأمر قد قامت الصلاة. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. يا مسلم المتقدس الله أكبر.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. ربي صل على محمد وعلى آل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وكفى الله كفى. الله أكبر. لا إله إلا الله الخليل. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق الكبير. سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأراضين السبع وما فيهن وما بينهن رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. واجعل لي من أمري فرجا وخرجا. وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم إن ظلم عبادك قد تمكن في بلادك حتى أمات الأجل وقطع السبل ومحق الحق وأبطل الصدق وأخفى البر وأظهر الشر وأخمد التقوى وأظهر الهدى وأفراح الخير وأفقت الضير وأدنى الفساد وقوى الإنهى وبسط الجو وعطى الطول. اللهم يا رب لا يكشف ذلك إلا سلطانك ولا وجوده إلا امتنانك. اللهم ربي فطر الذنوب وبث جبال البشر واحمل سوء المنكر واعزنا ان ينزجر واحسن شافة اهل الجر واكسهم الخوف وعمل القول وعجل لهم البيان وانزل عليهم المثلات وعمل حياة المنكرات ليؤمن المخوف ويسكن الملحوف ويشبع الجائع ويلفظ الضائع
ويعود لي ويعود الشريف ويبنى الفقير ويجار المستجير ويوقر الكبير ويرحم الصغير ويعز المظلوم ويضل الظلوم ويفرج المغلوب وتنفرج الغمام وتسكن الدهماء ويموت الاختلاف ويحيا الائتلاف ويعبر العلم ويشمل السلم ويجمل النيات ويجمع الشتات ويقوم الإيمان ويطلع القرآن إنك أنت الديان المؤمن اللهم إنا نركب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام على وتذل بها النفاق على وتجعلنا فيها من الدعاة إلى بعدك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فأعرضنا وما أردنا منه فحملنا وما جبلناه فعلمنا وما قصرنا عنه فبلغنا واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. يا الله. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله والحمد لله والأسماء الحسنى كلها أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد وتقبل شفاعته في أمتي وقرب وصيته ورفع درجته العليا. بحول الله وقوته أقول الله. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده على الجوع والعظمة والجود. الله أكبر. يا ربنا يا خلقنا رزقنا. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. إني لما أنصرت من خير. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واجعله من أمره فرجا ومخرجا وارزقه من حيث أحتسب ومن حيث أحتسب. يا الله الذي يا خير المسلوب وأوسع الموقين وارزقنا وارزقنا من فضلك بأنك ترفض يا ولي العافية والمنان بالعافية ورزق العافية وصدق العافية وتمام العافية وكمال العافية والشكر العافية. أسأل الله العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. أسأل الله العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. أسأل الله العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين. الله أكبر. بسم الله والحمد لله والأسماء الحسنى كلها لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. التحيات لله والصلوات الطيبات الطاهرات الزاكيات الزاكيات الرايات النائمات المباركات لله ما طاب وطهر وزكى وخلص وما خلص فلغير الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله أرسله بالحج بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. وأشهد أن الجنة حق وأن النار حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله غفور في القبور. وأشهد أن الله ربي نعم ربنا محمدا صلى الله عليه وسلم نعم الرسول أرسل. أشهد أن على الرسول إلا البلاغ المبين. وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين فبلغك الله به أشرف محل المكرم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وارحم محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى محمد قبل ما صليت ورحمت وباركت وترحمت ومننت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام على جميع أنبياء الله وملائكته. السلام على الأئمة الهادين المهديين الراشدين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.